saboda Allah saboda Allah da kai aka yaki mai tatsina na ina gari na wallahi na jan ranka dade wato hannunka bai tatsine mu sanda ranka dade da na gaje su kakaf da ne wankan tsarki an ce bata yayi ko rije zaki ai sabuwa ce Allah tsohuwar na tashe ta ka tashe ta da na banka mata wuta da yan tatsinan da jama'ar rije zaki na da gaba daya suka kare gaba tas mai tatsi ne kace kai ka kama shi da hannu na gani ne kashe goge hop da kai da za ka kashe kin yan ragowar layin ka da asiri baka tambaye shi yayi bayani ba kafin ka yi ina shiga inda aka nutsa shi ka samu labari shi kaura nace in me ya baka wani abu ne ya bani to a hawa da